kafci, nishaɗantarwa, zafafan gulma. Dubai littafi na 21. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugaban mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da ahalinsa da sabansa da manin su bisha ta farki madaidaiciya da yanzu zuwa tashar kyama. Littafin Dubai littafi na 21. Littafin da ya gabata littafi na 20 daidai mun dakata ne da inda kuka ta sake rushewa da shi tace kai ma abin da adda tace shine kamar mai ta tashi ni kadai na san abin da nake ji a jikina. Wani lokacin ma ji zan yi kamar ma tsutsa tana yi mini yawo a cikin cikina. Na rasa ma me yayin matsalata, anya tahir ba mutuwa zan yi ba. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu daura ba tare da bata lokaci ba. Kamo ta yi manna ta da kirjinsa yana shafa kanta sai da ya ji ta yi natsu sosai, sannan ya yi kishin nata ya ce zan je na dawo ki kula min da kanki da bebi, idan na dawo za mu je asibiti, wannan ramar ta ki tana damuna. Jinjina masa kai ta yi ta fice, ita kuma ta miƙe a gaje ta gyara musu ɗakin ta koma ta kwanta. Baccin da bata yi ba jiya shi ta bata farka ba sai da ya dawo ta je yana shafa fuskarta. Bude idan ta cikin kasala ta ce my life ina bacci na ma mai daɗi ka tashe ni. Zama ya kusa da ita ya dafa cikin ta yace kina jin abin da nake ji ko lash? Kallon sa ta yi da sauri tare da miƙewa ta ce me kake ji? Lumshi idan sai ya kamo ta kwantar da ita a jikin sai dora haɓarsa a bayanta kawai sai jin saukar hawayensa ta tsakiyar bayanta. Dagowa ta da sauri ta saka hannuwanta tallafo fuskarsa ta sanya harshensa tana lashe hawayen ta ce kada matsala ta dame ka my life, komai yayi farko yana da ƙarshe, na fi buƙatar farin ciki ka fiye da nawa. Rungumo ta ya fashe da kuka yana cewa bana da zargi a baya haji, amma yanzu zuciyata tana neman jefa ni a hallaka. Wallahi idan na fita daga gidan nan hankali na baya kwanciya, kawai sai zuciyata take saka min gaci can kina mu'amala da wani. Ajigishi ta rufe masa bakinta tare da faɗin a'udhu billahi minash shaitanir rajim, please dan Allah kada ka ƙara, dan Allah ka ji wallahi ban taba jin haka a raina ba, ban taba zargin ka ba mijina, na yarda da kai fiye ma da yanda na yarda da kaina, na san ma ba za ka taba cutar da ni ba. Saki shigar da ita jikin sa yace na ji hakan a cikin jikina, ni ma na kasan yana na kasan zuciyata, amma zuciyata wani bangaren yana faɗa min hakan, na san ma ba za ki taba cin amana ta ba, amma na rasa me yasa ma da zarar ma na saka kafa na fita nake jin hakan. Wallahi ina fita daga kona din layin nan abin da yake sauko min kenan a cikin tunanina. Murmushi ta yi domin ta kwantar masa da hankali, ta ci gaba da shafa kejinsa ta ce da zarar ma ka ji hakan ka rinka uzu billahi, ka ji shedan ne ka rinka koransa, shi ne yake sanya wasa da imaninka, ka ji habbatullah ta kace har abada. Da wannan kalaman da samu ta rinka rarrashin sa har ma ya saki ransa, suka ci gaba da harkokin su tare, suka yi girke, suka gyara gidan, ya dauke ta suka je asibiti, aka duba hoton kirjinta, babu wata matsala, aka bata magunguna suka fita daga gida. Suka yi wani wajen shakatawa, suka je suka zauna suna kallon yadda turawa suke ta kaiwa da komowa, suna ta wasannin su na soyayya. Ba su suka bar gurin ba sai dare suka tafi gidansu, suna zuwa yace mata ni ta yau fa marata ciwo take yi tun safe. Sannu ta yi masa ta wuce ɗaki ta yi wanka, tana shiryawa ya biyo ta ya tsaya a bayan ta yana wasa da gashin nan da yace shine ma kika yi wani wanka kika kyale ni ko kika bar mijinki nan yana ta jiran ki. Girgiza masa kai ta ce ka kwantar da hankalinka, ka wahalar da ni yau, bebin kai na son hutu shi yasa. Bathroom din ya nufa yace okay, amma ni ai ya san babansa jarumi ne. Ita dai bata ce masa komai ba, ta ci gaba da shirinta. Bayan ta gama ta fito falo ta zauna, shi ma da ya gama ya zo yi mata matashin kai da cinya ta yana wasa da bums ɗinta da ke cikin riga, har ma ya kai ga fito da su ya rinka wasa da nipples ɗinta. Ta san idan ta hana shi ma tsokanarwa kanta za ta yi, shi yasa ba ta share shi. Wasa yake sosai da ita sun tana jurewa, har ma ta fara gajiya ta soma taya shi. Nan fa suka shagala wajen wasannin su. Sun fi awa ɗaya sun yi yin abun da Habib da shi kansa Tahir din mamaki shine take wasa da duk ɗinsa, amma kan bata tashi ba. Mamaki ne yasa su kowa ya tashi zaune. Kallanta yake, ita ma tana kallon sa. Ta sake kamawa, ganin mai da take a kwance, hankalinta a kwance, tace my life me hakan? Gumin da ya karyo masa ishare yace ni ma abin da nake tambayar kaina kenan, me hakan? Iska Habi ta boza ta kwantar da kanta a saman kirjinsa, gabanta yana ci gaba da faduwa, tsoronta na ƙara ƙaruwa, tana faɗin ya Allah
lumshe idan ta tana tuno mafarkinta watanni 3 da suka wuce a irin wannan yanayin da suke a yanzu. A hankali ta ce, Allah ka sa bacci nake irin mafarkin da na saba yi ne. Dago ta ya ce wani mafarki, ba ta san a fili ma ta yi maganar ba, ganin yadda idon sa ya kaɗa ya jajir ya sa ta tsorata, ta san komai zai iya faruwa in dai ya shiga irin wannan yanayin. Miƙewa ta da sauri ta juya ta shige ɗakinsa ta faɗa gado ta rushe da kuka tana toshe bakinta, to shi ma cikin tashin hankalin yake, saboda haka ya kasa miƙewa ma ya bi bayanta, ya ja filo kawai ya yi gide zuciyarsa na kai kawo so yake tuna wani abu da yi wa wanda zai iya sa shi cikin wannan matsala amma ya kasa. Wannan rana cikin su babu wanda ya rinsa, ita dai kalaman abbanta lokacin da zai mika ta hannun mijinta ne suka sanya ta. Miƙewa ta ɗauro ta je ta yi alwala, raka'a 4 ta yi tana kuka tana faɗa wa Allah ya kawo musu ƙarshen wannan lamari da suka kasa gane ta ina ma yake tunƙaro su. A mafarkinta na shekaran jiya ta ga an sha yafe al'auran mijinta, to amma waye ko giyarwa ce ta sha ba za ta taɓa kawo wa uwa za ta nakasa ɗanta ba saboda mace. Girgiza kanta kawai ta yi tare da faɗin astaghfirullah, saboda ba ta son ta ɗora rayuwarta akan zato kasancewarsa shi ma ɗin karan kansa zunubi ne mai girma. Maganar abbanta tana mata yawo a kunya, kada ki ɗora wa kowa laifin gindayawa wata gindiyuwar wata kawarwalniyan kaddara cikin rayuwar aurenku. Babu wanda ya isa cutar da wani bawa sai da sahalewar ubangiji, kuma ma koda zaki ji an ce wani yayi wa wani abu kaza yayi tasiri, to fa ba shine ba, shi dai kawai sanadi ne, amma kan asalin abun yana daga Allah. Rungumar Alqur'ani da ke hannunta tayi tana kuka ne ban tausayi, tana furta mijina ya Allah, mijina Allah ka bar ni da mijina, Allah kada ka ba wani bawanka abin halitta ikon cutar min da shi, Allah ka sa kowace jarabawa ce ta tsaya iyakar ni, ina da tabbacin tunda bai ƙini a baya ba, babu tsananin da zai sa ya ƙini a gaba. Ji ta ya ɗago ta tak ya haɗe bakinsa da nata cikin wani irin yanayi na tsananin ƙaunarta da tausayinta, ya janye bakinsa daga nata ya ce, ki daina kuka bi, komai ya farko zai yi ƙarshe, insha Allah za mu samu mafita gobe, zan je asibiti, ina tunanin ciwon maran da na yi ni da shi ne, shine ya ja min wannan matsalar. Ɗago ido ta da yake cike da hawaye ta ce, ba don ni ba sai don ita ɗin, ita lafiyar kowace gaba alfahari ce wa ɗan adam. Ya tahi ko da a ce haka za mu ci gaba da zama, na yadda kuma na amince zan rayu da kai rayuwa mai tsafta, rayuwar farin ciki, rayuwar da tafi kowace wacce ma muka yi a baya inganci. Sake kaɗai ta yi a jikinsa yana sunsunar wuyanta, ya ɗora ta a gado, ya zauna a gefenta yana shafa cikinta tare da kwantawa a jikinta, da haka ma har bacci ya ɗauke ta, shi ma ya kwanta. Washe gari da safe ko karya ma bai tsayaye ba, ya nufi asibiti, iyakar bincikensu sun ce kalau yake, babu wata matsala tare da shi. Hakanan ya dawo gida a kasalance. Wannan rana sun ga ikon Allah, shi naci dole sai ya yi shi abu kaman wasa, ba shi kuma abu ya ki tashi. Da ya gaji sai ya kwanta, kawai zuciyarsa na yi masa zafi, tun da yake bai taɓa shiga tashin hankali irin na yau ba. Ita kuma sai rarrashinsa take tana faɗa masa ya yi haƙuri, za su samu sauƙi. Wasa abu sai ƙara gaba yake. Ita dai Hadi bata wani ɗaga hankalinta ba, tana yi masa addu'a kullum, sannan ta ƙi barin sa ma ya faɗa wa kowa, ta ce sai addu'a kawai. Suna addu'a yana zagaye duk wani asibiti, amma babu wani sauƙi, sai kamar ma ƙara gaba ma abin yake yi. Lokacin sai ƙara turawa yake, lamura suna ƙara tsamari tsakankanin ma'aurata, musamman ma da ya bi ya tsangwami kansa, ya hana kansa sukuni, kullum cikin damuwa yake. Mafi yawan lokuta zuwa za ta yi ta tarar da shi a ɗakinsa ya haɗe kai da gwiwa yana kuka, haka nan ma za ta zauna ta yi ta rarrashinsa, idan ya ƙi yin shiru ita ma sai ta sanya masa kuka, dole ganin ma tana yi ɗin shi ne yake sa shi ya yi shiru. Watannin su 8 lokacin cikin ta yana da watanni 5. A ranar da ya gama abin da yake yi, yace to ta fara package na kayanta, jibi za su tafi. Cikin murna ta ce wallahi dama duk na gaji my life. Kallon ta kawai yayi, girgiza kai ya fice. Jikinta ne yayi sanyi, ta dafa keji a ran da tace yanzu fa sai mu yi tunanin, sai yayi tunanin da wata manufa ne maganar nan ko. Ilai kuwa yana dawowa ta ga idanuwansa ya kada ya jaje, ya kalle ta ce kin gaji da zama da ni ko, saboda da bana da amfani a gurin ki ko Habita. Idan ta ne ya kawo ruwa, ta matsa gabansa ta riƙo hannuwansa, ya saurin janyewa tare da kamo, ya koma jikin bango, ya ɗora kansa a bango, ya ce na san ba kowace mace bace take da ƙarfin imanin zama da namijin da yake da matsala irin tawa.
juyowa yayi suna fuskantar juna, tana girgiza masa kai, ya matso gaban ta yace haka ma kin yi kokari Hafizki, ko iya haka ma kika bar ni, kin yi min halarci ki faɗi duk abin da kike so kafin nan mu je zan yi miki koda kuwa zaki rabu da ni ne. Dagowa ta yi da sauri ta faɗa kirjinsa ta rushe da kuka ta ce me yasa ne ya tayi, me yasa kullum kake danganta ni da abin da ban taba danganta ka da shi ba, me yasa kake yi min kallon butulu Tahir, me yasa ka kasa gane matsayinka a gurina, kullum nayi magana sai ka fassara ta da wani abu daban. Ta yaya Tahir, ta yaya zan na nisanta kaina da kai? A'a, ka daina yi min haka dan Allah, kana sare min gwiwata, please dan Allah kada ka kuma, ina son ka a duk inda kake, zan rayu da kai ko da baka da wani abun amfanawa a cikin rayuwata. A jin zuciya ya sauke mai karfi, ya dora bakinsa saman kuncinta yana lasar hawayen nata suna zubowa. Yace ina ji kamar ina cutar da ke ne Habi, ina ji kamar ina zaluntar ki ne, kunya ta da soyayyar ki gare ni ta sa kin kasa gane hakan. Wallahi Habi, bana jin ruhi na zai ci gaba da zaga gangar jiki na, matsawar ma baki tafi tare da ni ba. Sake narkewa ta yi a jikinsu ta ce ni taka ce har abada my life. Da wannan suka mantar da junansu damuwarsu, suka shiga bathroom suka yi wanka, suka zo suka shirya suka fita wani shopping mall, suka je duk wata siyayyarsu ta safana ce da bebin da ke cikin jikin Habi. Ita kan ma kallonsa kawai take yi, ko da ma suka gama suka juya gida suna ta shagalinsu a falo. Yana ta kisi ma mata irin daɗin da za ta ji idan ya ga safanansa. Wayarsa ce ma ta yi ringin, ya ɗauka yana murmushi, ya kara wayar a kunne ce hello da zabura ya miƙe ya ce what, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaushe jifaye da wayar yanzu da gurin jikinsa na rawa, nufo shi ta yi da sauri ta zauna a gabansa da rawar murya ta ce waye ya dago kananuwan idanuwan sa da suka canza launi ya ce mum ce ta accident, ta haɗu da matsalar spinal cord. Da ta kanta tai tana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Garin yaya share hawayensa ya ce ban sani ba ni ma. Shiru ce ta ratsa, babu abin da take ji sai kan kukan Habi kawai dai ake ji. Dago ta yace me kike wa kuka? Cikin kuka tace ina tunanin halin da mutum yake kasancewa idan ya rasa gabar da za ta yi motsi a cikin jikinsa. Kwantar da ita yana murmushi yace kar ki damu, kowane bawa baya wuce kaddararsa. Gobe za mu tafi, da ya ce akwai jirgi da zai tashi da kayansa gobe sai mu bi shi. Jinjina kai suka tashi suka shiga ɗaki suka kwanta, kowa da abin da yake sakawa a cikin ransa, har bacci ya ɗauke su. Tashin asuba jirgin sai suka lula cikin ƙasar Najeriya. Abban ta ne ya zo ya tare su, tsoro ya kama shi ganin yadda ya tasa ta rame sosai. Shi matan yaɗin duk ya ji ya zabge sai dogon hanci, bai iya tambayar su ba, har ma suka je gidan gwamnati. Yana rike da hannu suka matsa suka ratsa falon, gabanta sai faduwa yake da Bushra suka ki tubu tsohon cikin ta. Tana ganin ta saki wani irin ihu ta rungumo ta tana cewa Allah dai ya ji yayana sun ki, Allah ya so kace mun ma kusa cika gida fam da yara. Kunya ce ta sa Habi yin ƙasa, shi kuma yaƙe yace ya jikin mun din. Ta yi baki ta ce au, wai dama saboda matan nan ka ɗauko baiwar Allah ka walar mana da bebi? Tana ciki tana girban abin da ta shuka. Kallonta suka yi da rashin fahimta, ta nuna masa cikin ɗakin ta ce ka shiga ka ganta tana ciki, ke kuma zo nan raka ki ɓangaren ƴar uwarki, ki ga mugun abun son zuciyar uwarta ya ja mata. Hadiki gode wa Allah da kanshi yake baki kariya. Allah da kanshi yake baki kariya, kin ji? Bin bayan Bushra ta yi, gabanta na faduwa suka shiga bangaren Saudat din, tana kwance saman kujera lullube da wani mayafi suka karasa. A razana Habi take kallon ta ce subhanallahi ne haka. Tsugunawa ta yi, wani wari da kanni da ke hancinta, zuciyarta ta hautsi ne, ta toshe hancinta da sauri tana doban jikin Saudat da yake cike da wasu munanan manyan kuraje sai zubar da mugunya suke yi. Ta zabura ta miƙe ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me haka Bushra? Me ya same ta haka? Me yasa ma ba kai ta asibiti ba? Numfashi Bushran ta sauke cikin kuka ta ce anti, maganin har an gaji, watanni 8 kenan nake fama da wannan ciwon. Satin ku daya da tafiya su mom da anti Zara da hajja da umma suka tafi wani ƙauye a Zuru. Kwanan su 3 sannan suka dawo. Cikin dare anti Zara ta tashi ta ɗora ruwa a saman gas, ta ɗauki barjejjiyar maiwa ta zuba a ciki, ta kawo wani ruwa na asiri ta zuba, ta zo ta ba wa shanu
suka shanye ta koma ta kwanta. Tsakiyar talatainin dare gefen asuba sau da ta tashi ta rinka ihu jikinta yana ƙaiƙayi. Ana haskawa aka ga wasu manya-manyan ƙuraje ne suka feso a jikinta a cikin dare ɗaya. Rungun mota Habibu Shira ta yi ta ce da gari ya waye labari ya je wa Anti Zara ta rinka ihu tana kururuwa wai ita ta manta ashe ma cewa akai ta kira ki ta tabbatar da dare da dare ne a US sannan ta yi ta rungun Habibu Shira ta yi ta ce da gari ya waye labari ya je wa Anti Zara ta rinka ihu tana kururuwa wai ta ma manta ashe cewa akai ma ta kira ki kuma ta tabbatar da dare ne a US sannan ta yi ta ma manta ta yi amfani da daren mu na Najeriya. Abi shi ake so a dora wannan mugun ciwon baki ji ba baki gani ba kawai saboda jahilci da zalunci ban san ma me ma kika tsarewa bayan Allah nan ba. Hawaye ne rinka sintiri a fuskar ta sunkuya ta rike hannun Sauda ta bude idanta a hankali tana kallanta ita ma wasu hawaye na zuba idanta ta bude bakinta da yake cike da kuraje tace kin ga yanda Allah ya yi da ni ko anti Abbatullah anti ta ja min saboda Allah ba a zalimin sarki bane gashi Mahfuz ya ce ba zai iya zama da ni ina wari ba har ma ya ƙara aure sun ma tsallake sun bar ni shi da matarsa sun tafi yawon cin amarke. Kuka su sahabi take tana tausayin yar uwarta da bata ji ba bata gani ba laifin uwarta ya shafe ta. Sai ta ƙara bude bakinta da yake buga wani uban wari tace ashe dama mum da anti sune suka mantar da ruhin abba da ke da tunaninki tsawon shekaru saboda kawai dai ba sa son ma ki bayyana a matsayin yar abban mu ya kwanta ya mutu mu ci gado baya son a ce an kawo ki daga cikin gado miƙewa Habi ta ce Allah ya baki lafiya saboda bari na je na ga jikin mu fita suka yi zuciyar Habi a kare suka ci karo da Tahir ya fincike hannuwanta a fusace ce mu je kawai dai ba sai kin je ba. Ta so tambayar sa ba'asi amma yanda ta ji yana huci yasa ta jan bakin ta tayi shiru suka fita ya kira direba ya zo ya ja su suka yi zuwa gidan Adda ta sa aka gyara musu suna tafe tana kwance a jikin sa yana share hawaye zuciyarsa na kuna ya gama tsincewa da lamarin mum ɗinsa mum ta yi nisa ashe duk wahalar da yake sha da kuɗin da yake kashewa ita ta kulla masa komai ita ce ta lalata masa gabansa saboda kawai dai ta hana shi farin ciki da iyalansa shi kan ma meye ne ya tsare mata a rayuwa me ya tare mata shi kan me ya mata ne haka ma me Habi ta yi mata ma da suke bukata su nakasta su bashi da mai bashi amsan tambayoyinsa saboda haka suna shiga zube a falo yana huci jikinsa da bakinsa na wani irin tururin zafi saboda ran maza ya gama ɓaci ita kan ma lura da yanayin sa yasa ta haurawa sama ta shiga ta yi wanka ta canza kayanta zuwa wasu marasa nauyi cikinta ya fara fitowa sosai da yake ba na fari bane ya sauko har ƙasa ta zauna a kusa da shi ta shafo kansa tace kai hakuri dan Allah kuma menene kaji kwantowa yayi a jikinta ya fashe da kuka yace ashe mum ta san komai ita ce ma ummul aba'isin faruwar komai da yake faruwa da mu sune ma suka dora miki wannan faduwar gaban da ta gararin take ta hana mu kwanciyar hankali ashe sune suka kwantar min da gabana ya daina aiki Habi ashe ciwon da aka ce min Sauda tana fama da shi tsawon watanni ki aka so a dora wa shi Allah ya dawo musu da mugun nufin su ashe nufinta na sake ki ta dora miki ciwon da kika tashi shine ta je suka yi hatsari munafukar yaya ta su umma ta mutu mum ta samu wannan matsala ita kuma anti Sara ta karereye tashi shigar da ita a jikin sa yace wallahi mum ta cuce mu hatta zargin da nake yi miki ashe ma duk da saka hannuwanta nayi da na sanin mum dama ma ba isa rufe masa baki ta ce a'a kar ka faɗi haka dan Allah komai yayi farko yana fa da ƙarshe iya ma zo ƙarshen insha Allah abinda aka yi a baya ai ba zai yi a yi shi a gaba ba yanzu Lumshe idan sai ya shafa cikin ta yace zan samu sauki insha Allah zakaran da Allah ya nufa da tarato ko ana muzuro ana shawo sai yayi amma dai yanzu kan zaki bani na faɗa wasu abba matsalar ko rufe idan ta ce ni dai kunya nake ji gaskiya bakin sai dora saman na ta yace ni kan bana jin kunyar neman lafiya so nake ma da kin haihu ma na ƙara dora miki wani bejin hararsa ta shi ma ya harare ta sukai dariya yayi mike yace kina wanka addata aiko mana ma da abinci mu ci mu huta sai jibi za su je ku gaisa da su abinci ya dauko ya aje musu a gaban su ton shinkafa ne miyar akushi da ta
dago ta kalle shi mu mishi tace Allah sarki addana ashe tana rike da abun da nace mata ina so. Kasa yayi da idon shi yana jin dama mahaifiyarsa ce addan. Sun ci abinci sosai suna ta zuba santi saura yace ta aje ta dumama masa. Ya fice saboda ma ya matsu ga Abba su zauna ya zayyane masa matsalarsa sannan ga shauƙin son ganin safanansa. Yana shiga gidan ita ya gani tana ta wasanta a saman lilo a harabar gidan. Ya karasa inda take ya dago ta. Ta dago ta kalle shi ita a zaton da Mahfuz ne ta rungumo shi tana dariya shi ma dariyar yana ta juya ta da yana tillata yana tafkewa. Haka Abba ya fito tare da su ya tsaya yana ta kallon su yadda yake wasa da ƴarta soyayyarsa da yarinyar daban ce. Dama ashe gaske ne irin waɗannan yaran shine shigare ne gare su. Duba da yanda ma shi ma yake jin yarinyar a cikin ransa. Matsawa ya suka gaisa ya ce ta rike ka ko sarkin surutu sai gwauranci. Murmushi ya ce ai bakin ya kusa idan ta yi kani ma za ta ware shi. Shiga suka yi ciki sun jima ma suna tattaunawa sosai ya sha faɗa yake cewa akan me ma za ku yi shiru da matsala banda shirmen ku. Kasa da kansa ya ce wallahi Abba Malak ce ta hana ni faɗa wai kunya take ji. Haushi ya cika Abba ya ce shine kuma kai da ke juyin mace ne ka biye mata ko wai sai dauka ya ce dare yayi yanzu ma amma gobe ka fito da wuri sai mu je billiri gurin malam za a dace insha Allah. Da wannan suka fita ko addama ba su gaisa ba tana nan tana musu girki. Da yarsa ya tafi haji ta gama aikinta ta haye sama ta kwanta ta rinka jiyo hayaniyarsa a falo bata fita ba sai da ma har ya gama abin da zai yi ya haura saman ya tadda ta a kwance ta miƙe da sauri tana murmushi ce Safna ta karba da sauri ta rungumo ta ce ina ta kewarki da ki bacci ba ko. Daga kai yarinyar ta yi suka kalli juna suka yi dariya ce dama ai abin da ake so kenan kada ki shaku da mu to kin zo kenan yarinya babu wanda ya raba mu yanzu. Sai suka shagala da yi wa ƴar nasu wasa sai dare yayi mata wanka suka kwanta bacci. Washe gari da asuba ya tashi yayi wanka ya fice ita ma ta yi sallah suka koma suka kwanta. 10 ta gama komai suka yi wanka suka karya. Tana son zuwa ta gano jikin mom amma kan da ta kira shi wayar Sabibi dole ta hakura da ita zauna da ƴarta wajen karfe 9 na dare. Ya shigo bai je inda take ba sai da ya shiga ɗakin sa yayi wanka ya canza kaya yayi duk abinda malam kakan Hadi ya bashi. Tun a billiri ya fara jin sauyi a cikin jikinsa. Ya shiga ɗakin Hadi suna kwance ita da Safna ya janye Safna hankali ya kwantar da ita gefe ya shiga cikin jikin matarsa yana jin wani yanayi na daban wanda ya dade bai ji shi ba. Yanda ta ji yana shafe ta din ne yasa ta saurin bude idan ta sauke shi a kansa ya daga mata gira tana bin sa da kallo shi kuma yana lashe ta tuni ma ya mantar da ita komai suka lula duniyar da suka dade ba su shiga ba. Ranar sun gurji sun akure junan su kamar ma babu gobe dan azikan saboda dadi ma bata ji maza ba. Karfe 2 daidai wayarsa ta buga ya dauka ba tare da ya duba mai kiran ba. Saki shigowa kiran ne ya sa shi dagawa ya dauke wayar tare da janye jikinsa daga nahabi ya kara wayar a kunnensa. Kubura ce cikin kuka tace ta mutu yaya mum ta mutu tana kiran sunan matarka ka ki barinta ta zo su gana. Mike waye a sanye yace da gaske ta mutu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita ma ta ce ta ce waye Rasulullahi ka mota ya rungumo ta ya fashe da kuka yace mum hadi mum ina ce ta rasu. Kuka ta fashe da shi jikinta na rawa tace ya Allah ya ji mum wayyo Allah ta yi shi kenan mum ta tafi ta bar mu. Haka nan suka karasa kwanan nan da asuba dai suka dunguma suka tafi gidan gwamnati gidan gwamnati house. Suna shiga suka tarar da gidan su yake da ƴan uwan Kubura ce ta kama hannuwanta suka shiga ɗakin da mum din take kwance. Suna shiga ta matsa da sauri ta bude fuskar mum ta fada jikinta ta fashe da kuka abubuwa da dama suka rinka dawo mata tace Allah ya ji kanki mum Allah ya gafarta miki. Shigowar dadi ne ya sa ta din ya janye ta daga jikin mum din suka dauke ta suka sanya ta a makara aka fito da ita suka fice da ita zuwa harabar gidan aka yi mata sallah aka fice da ita gaba daya. Haka suka yi ni a gidan suna karban gaisuwa ita dai sulalewa ta tafi bangaren Saudar yau sai ta ji jikinta gaba ɗaya da sauki tana zaune ita da ne kula da ita sai Abba da Adda suna ta yi mata sannu Adda na shafa mata magani sannu sai mata ta zauna suka ci gaba da kula da ita har ma bayan magariba da tayi din yasa aka kira ta yace ta zo su tafi. Kallon shi kawai ta yi maman ka ce fa na dauka anan zan kwana
girgiza mata kai ya ce ba haka na tsara ba, ki zo kawai mu tafi. Ba za ta iya yi masa musu ba, amma kwarai bata ji daɗi ba. Adda ce ta ce to dama zaman me ma zaki, ke ma da ba cikakken lafiya bane. Babu abin da za mu mace face addu'a kawai yake da bukata. Da waɗannan kalaman suka tafi har ma suka je gida bata kula shi ba, suna isa ta buɗe mota ta fita shi ma ya shigo. A sama ya tarar da ita ta cire kayanta za ta shiga wanka, zama ya a gefen gado yana kallon ta har ma ta wuce shi ta je ta yi wanka ta fito ta fara shafa mai ya miƙe ya zagaya ta bayan ta tare da tallafo kugun ta ya kwantar da kansa a kafadar ta hawaye na jin kuncin sa. A hankali ta sauke jin zuciya ta shafo kansa, ƙara shigewa jikinta ya ce ki haƙuri don Allah ki yafe mun ko ta samu salama cikin kabarinta. A dai duk wani hali da rayuwarki ta shiga mum tana da hannu a ciki. Ta roƙi Bushra ta roƙe ki dan Allah ki yafe mata, ita kuma ta ce kunyar ki take ji. Hannunta ta tsora saman bakinsa tana hawaye tana girgiza masa kai tace ka daina roƙona dan Allah, wallahi ni na yafe mata tun kafin wannan lokaci. Mum uwa ta ce kamar yadda adda take ba zan taɓa barinta da nauyin haƙƙi na akan ta ba. Tahi ba ita ba kowa ma da ya cutar da rayuwata ta baya na yafe masa banda mutum ɗaya. Dagowa daga kanta yayi da sauri yace waye. Jan zuciya ta ce Faffa Tahir shine mutumin da ba zan taɓa yafe masa ba. Ya cutar da ni fiye da kowa, ya raba ni da gatana, ya zama silar lalacewa rayuwata, ya cutar da mahaifiyata, ya nakasta mata farin cikinta. Ta yaya ma zan yafe masa? Numfashi ya sauke ya ja ta suka zauna yace watanni zuwa US Abba yace ya maka shi a ƙara a kotu akan abubuwa da suka faru. Lokacin aka kama shi aka yi masa sammace kotu sai ya gudu ya je wani guri ya kama haya. Dama ya rabu da matarsa saboda babu kuɗi, ke ce mai turo masa kuɗi. Sai kuma kin dawo shi yasa ma Debora ma ta gudu ta yashi shi tsaf. Ranar da suka ji labarin inda yake aka je domin a kama shi sai ya haura katanga domin dai ya gudu. Bai sani ba ashe bayan gidan tsohuwar rijiya ce ta kankare. Kawai sai ya zunduma ciki aiko filla ka fito da shi daga rijiyar zai yi halinsa. Numfashi ta sauke ta ce to ina sai Ibrahim da aka ce ya ɗebe ya gudu da su. Murmushi yayi yace Ibrahim yana nan a ABU Zaria. Idris kuma ya ce solda yake so zai zama soja, yana can ma makarantar sojoji. Fatima kuwa ta dawo har ma an sa bikinta da Dr. Shatima. Ita kuwa Aisha ta yi aure a Saudiya. Daga hannuwa ta ce alhamdulillah na ji daɗin wannan labari my life. Saura hajiya da ta kai ni Saudiya. Dariya yayi mata yace wato ma fansa kike so akan kowa. To hukumar yaƙi da safarar mutane ta kama ta, ita kuwa ƙawarki Aisha Jabir ne ya aure ta. Suna Dubai amma gobe za su zo. Magajiyar ku kuwa tana nan kanjamau ma ta nakasta mata rayuwa, tana faman bara tsakankanin wannan rumfa tsakankanin mutane. Murmushi ta ce saura kai da ka raba ni da abu mafi daraja a gurin kowace ƴan. Rungumo ta yana shafa hancin ta ce ni ma na haifi ɗaya babu aure wacce kullum tunanin makomar rayuwar ta yake damun zuciyata. Daga haka bai ƙara ba ta damar yin magana ba. Yace to da a wasannin da suka saba kullum da koyaushe ya sai zuciyar ta ya mantar da ita duk waɗannan abubuwa. Washe gari da wuri suka tafi gidan karɓar gaisuwa. Haka dai Tahir da ya sanya biyar a mota, kowa nan da nan yake har ma aka yi bakwai. Shi jarabarsa ma ta hana ya bata mata huta, ga girman ciki da ƙyar take takawa. Shi ma Mafus ya dawo da amaryarsa yar izza da ɗagawar tsiwa, kowa kallon banza take yi masa a gidan har shi bai tsira daga rashin mutuncinta ba. Cikin lokacin nan Saudat ta samu sauki yana ta ƙara samuwa. Abinka da aikin sihiri ana dacewa da magani shikenan kurajen nan suka rinka sulalewa, asalin fatar ta tana fitowa. Abun mamaki cikin sati ɗaya kwata babu alamar kuraje, sai ma fatar ta da ta fara dawowa babu alamar tabo. Nan fa hankalin Mafus ya koma kanta, babu kunya yaje yana ba ta hakuri wai shi wallahi ba yin kansa bane, bai san ma san da ya aure Raliya ba, san da ma ya tsallake ya barta ma shi bai ma san hakan ta faru ba. Shi duk wannan abubuwan ma sharri ne aka masa ma, shi kan ma bai san ma ya aka yi wannan abubuwan suka ta faruwa ba ma. Ana bincikawa aka ga ashe kuwa asirin da aka yi ne idan Habi ta kamu da ciwon Tahir ya gudu ya barta ya aure ya fada kan Mafus. Shine shi ma ya fada kan shi. Sannan ma ita ma Raliya da asirin ta aure shi, ai kuwa ranar 7 din da daddare bayan kowa ya watse za ta yi masa ko hauka, ya rada mata duka
da ya ja mata barin cikinta ɗan watanni 3 sannan ma ya rattaba mata saki 3 a jere. Sosai su dat suka yi masa faɗa, shi ko yace aikin gama ya riga ya gama, saboda haka ta je ma da abin da ta satar masa. Satin su 5 da dawa Saudat ta murmuce sosai, ita fa ba za ta koma gidan Mahfuz ba, ƙarshe ma ta gudo gidan Habi ta ɓuya, shi kuwa Tahir da ta yi ɓera ɓarna shine ma ya ƙara ɓoye ta maɓoya, wai ba za ta koma gurin butulu irin Mahfuz ba. Shi kuwa kullum yana hanyar gidan nasa, har ma kuka ya sha yi wa Habi, yana ba ta magiyar ta bawa ƙanwarta haƙuri ta dawo rayuwarsa. Wallahi bai san yana son ta ba sai da ma ya aure Raliya. Sosai Habi ta rinka yi masa faɗa, ita kuwa sosai ta masa kuka ta ce, anti, a tarihin soyayya ban taɓa ganin halaccin ƙauna irin taki da taya Tahir ba, halin su ma a halin ma ba za ki masa amfanin komai ba, ya zauna da ke a yadda zai rayu da ke, amma mutumin nan irin cin mutuncin da ya min akan abin da ba na ɗora wa kaina ba, idan kika ji sai kin zubar min da hawaye, kuma yanzu haka saboda lafiya ta yake so ya dawo ya ce wai na koma gidansa. Wallahi anti, ko su abba ma ba su raba aure na da shi ba, sai na kai shi ƙara ya sake ni. Ana haka Bushra ta haihu. A wannan jigilar haihuwar ne Allah ya bawa Mahfuz sa'a, ya sace Saudat ya gudu da ita, ya ɓoye ta a gidansa neman duniya, ya ce shi bai ma sani ba, sai daga baya ne ya ce shi ne ya ɗauki matarsa. Bayan haihuwar Bushra da sati 4 a biyu suna kwance a ɗaki da dare, ciwon baya ya tashe ta. Aiko ta tashi da sauri, yana ganin halin da take ciki ya ɗauke ta sai asibiti. Wasa farin girki tun yana ɓoyewa har ya fito ya faɗa wa Sa'adda. Aiko tun daren sai ga sa biyu dai bata haihu ba, sai safiya ta haifo yaranta guda 3 kyawawa, maza 2 mace 1. Wayyo muna gurin Tahir kamar ma an yi masa bisharar gidan aljanna, har kusan su cewa da an zo harka zai shikenan a ce wai har 'ya'ya 3. Wayyo Allah, shi kan ya gode ma ubangiji da ya bashi wannan yara. Ai ko ƴan uwa da abokan wasa suka samu abun tsokana da sun ganshi za su ce ga 3 Habbatullah ta haifa min, sai dai dariya kawai. Daga ya shigo gida zai ce ga uku Habbatullah ta haifa min, haka yake faɗa. So kuma suka samu abin tsokana. Ranar suna yara suka ci sunan kakanninsu Aliyu da Salahuddin, macin ta ci sunan Girani wato Khadijatul Kubra. Aka sha shagalin suna hatta a gidajen TV da jaridu, ranar zancen ake yi kenan. Matar gwamna Aliyu Waziri, sannan matar shugaban rukunin kamfanonin TH Fabrics and menene nasu kansu. A takaice dai an samu shagali sosai, yaran da iyayensu sun sha addu'a sosai. Ita ma anti Zara ta ga rayuwa ta yi ladab saboda babu jikoki nata, mum da Hajiya Umma, ga kuma babu jigoginta mum da Hajiya Umma, ga kuma shagirewa da ta yi saboda karerayar da ta yi ta samu na kasa. So haka rayuwa ta cigaba da tafiya, duk jarabar ta sai da ya kyale Habi ta koma gida na kwanaki 40. Aiko Abba yana shan zariya, don ma a rana sai ya je gurin yaransa da matarsa sau 3 sau 4. Ba haka kadai da kyar dai aka rarraba aka samu da ce 40. A nufin adda sai yaran sun ƙara ƙwari, wata 2 ta mayar da hali. Ai yanayin haka ma ya saka musu daro akan iskancin, har da cewa ma shi tsoron gidan yake shi kadai, babu kowa a gida, shi kan ba zai iya zama ba. Babu arziki suka bashi matarsa da 'ya'yansa tare da mai rainonsu suka tafi. Safna ce kawai dai ta zauna a gidan saboda ta fi sabawa da kakanninta. Wannan dare an kashe arna iyakar arna, duk wata tsomammiyar sha'awarsa ta kwanaki 40 nan da aka yi baya nan ba sa tare, sai da ya sauke ta saboda ta sha gyara, ba ga iyaye ba ga kakarsu ba ga kannin mijin nata ba. Hatta ya dukko laure amaryar dat kuma yaya a gurin adda uwa ɗaya uba ɗaya da mijinta ya rasu, kasancewar bata taɓa haihuwa ba, da ya auro ta ita ma gyara matan nan nata take kuma yarta. Ai kuwa watan 3-4 sai ga wani cikin. Ita dai Habi bata so ba, amma ta yi murna kamar me bata taɓa yi masa irin wannan ba. Wata 9 ta haifi ɗanta namiji, ranar suna Muhammad aka sanya mishi. Saboda ita kan ma ta haihu yarta mace, kwana 3 tsakankane Kubra ta haifi ɗa namiji aka bawa Habawa. Aiko ta an yi shagali sosai a wannan fam ɗin zumunci, yau kan ba a magana. Alhaji ta yi da manyan mata Habi an zama manyan mutane, rayuwa
sai yanda ma suke so suke yin tabi ana ta karatu haihuwa ta tsaya ko in ce ma sun tsayar da haihuwa gata har ma ta yi masters a bangaren business administration lokacin da ta gama ta fantsama harkan kasuwanci manyan nairori aikuwa ana kan samun daloli saboda haka duka anan wurin muka dakata ta maddihamdillah duka anan wurin labarin nan ya zo karshe abin da yasa na haɗe su anan gurin saboda a lokutan da muka dan bata a baya na mintunan da muka dan cicinye shi yasa sai na haɗa muku wannan din duka anan saboda haka duka anan littafin Dubai ya kawo ƙarshe abinda muka faɗa daidai Allah ya bamu lada fatan kun dan nishadantu kun dan ilimantu da wannan labarin saboda haka zamu tafi hutu a littafin Ummu Hairan har sai mun dan huta na tsawon wasu lokuta amma da tafanta suna nan akan hanya sun kai 8 saboda haka ga dai kaɗan daga ciki